أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau a wannan tasha tamu mai albarka ta duniyar mu a yau, yana da kyau ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma muna da tashar mu ta da'awatul haq, ita ma zai iya komawa ya danna subscribing da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Wannan shine shirin mu na musamman wanda a cikinsa shirin a tattararrun alkhairai, ma'ana tattararrun alkhairai. Wannan shine shirin mu na farko. Ga wanda suke bibiya mu za su iya gani a screen ɗin wayarsu wannan karatu da za mu karanta, wasu abubuwa da suka tattara alkhairai, abubuwan da suke haska zuciya, ai nurul qalbi kenan. Wannan shiri shine abubuwan da suke haska zuciya. Na farko, imanuhu sadiqu billahi jalla wa ala wa huwa tauhiduhul khalisu لربه تبارك وتعالى. قال عليه الصلاة والسلام: وإن الله عز وجل يؤتي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب. إذن لا قيمة لمن يملك الدنيا ولا يؤتي الإيمان إلا لمن أحب. هذا معيار عظيم وميزان يوزن به الخلق ولا يؤتي الإيمان إلا لمن أحب. استشعر أخي الكريم هذا المعنى العظيم في نفسك وما من الله تبارك وتعالى به عليك من إيمانك بخالقك تبارك وتعالى. ثق تماما أنه إن شرح الله صدرك لتوحيده وعبادته والإقبال عليه جاءتك الخيرات من حيث لا تحتسب. Wannan shine karatunmu na yau. Abu na farko da yake haska zuciya shine imanuhu sadiqu billahi, imaninsa na gaskiya shi bawa ga Allah maɗaukin sarki jalla wa ala ke. Wa huwa tauhiduhul khalisu li rabbih tabaraka wa ta'ala, shine tauhidinsa wanda yake tsantsa, wanda ya keɓance tauhidinsa ga Allah maɗaukin sarki. Qala alaihi salatu wassalam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa: wa inna Allah azza wa jalla, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki yuɗi duniya liman yuhibbu, yana ba da duniya ga wanda ya so, wa man la yuhibbu, da wannan ma baya so. Ma'ana Allah maɗaukin sarki yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Sai ce izan la qimata liman yamliku duniya, to idan haka ne babu kima ga wanda ya mallaki duniya kawai. Wannan dan an baka duniya ba yana nuna Allah yana son ka bane. Allah yana iya ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Wala yutil imana, baya ba da imani illa liman ahabba, sai ga wanda ya so. Kaga ashe imani babban al'amari ne. Wala sai ya ce haza mi'iyarun, wannan mi'iyarun azimun, wannan kiyasi ne wanda yake mai girma da ya kamata ka auna ayyukanka da shi. Wa mizanun, kuma mizani ne yuzanu bihil khalq, wanda ake auna halittu da shi, za a auna halittu ayyukansu. Wala yu'dil imana illa liman ahabba, baya ba da imani sai ga wanda ya so. Istashir akil karim, ya ce ya kai ɗan uwa mai karamci, ka ji a zuciyarka cewa anna hazal ma'anar azim, hakika wannan ma'ana wacce take mai girma fi nafsika, a cikin ranka. Wa ma manna Allah tabaraka wa ta'ala bihi alaika, da kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya maka baiwa da shi a gare ka. Min imanika bi khaliqika tabaraka wa ta'ala, na daga yin imaninka ga mahaliccinka tabaraka ta'ala. Sai ya ce siqun tamaman, lalle wannan abu ne wanda yake cikakke. Annahu in sharaha Allahu sadraka li tauhidihi,
hakika Allah maɗaukin sarki idan ya buɗe ƙirjinka da tauhidi wa ibadatihi da bautarsa wal iqbal alai da fuskanta ga Allah maɗaukin sarki, to sai ya ce ja'atkal khairatu min haisu la tahtasib, to lallai alkhairai za su zo maka ta inda baka iya tsammana, ta inda baka tsammani, matukar Allah ya maka waɗannan abubuwa. To wannan shine darasinmu na farko. Abu na farko da yake haska zuciya shine wannan imanin naka ga Allah maɗaukin sarki, imani na gaskiya, shine tauhidi ga Allah maɗaukin sarki. Idan ana bibiyan mu za mu ji kuma abu na biyu wanda zai haska mana zuciyarmu, za ku gan shi a sikirin ɗinku kamar yadda za ku ana karantawa kuna bibiya, ana karantawa kuna bibiya da shi. Kuma wannan hadisin shi ma in kun duba ƙasa za ku ga nambar hadisin inda aka rawaito shi da kuma wanda ya rawaito hadisin. To a ci gaba da bibiyan mu dai, insha Allahu za a ji waɗannan abubuwa a hankali insha Allah a shirinmu na gaba. Muna muku fatan alheri.